sai duniyar ga in ba ke ba to ni ba zan rayu ba. So ne zai wa hidima Maryamu ke ɗace tawa, ki zo mu zauna mu yi soyayya mu zagaya har birnin tawa. Kina gaba ne ko a bayan ki mu soyayya ta mai kishi na, har magauta su ja ushe ko da ya ushe muna anan tare. Magarar aure na da ke ni shi ne muradina, Maryam ki sani cewa auren su ba na tilas ba. Da na ja na takirin so bila'i ne ni ban yarda, yau ya kama jikina ta ko ina ma ya yi mini huda. Na amince da bayanin so a ko ina ma tabaka, gashi na zamto tamkar jinjiri wanda ke yin wauta. Ki sani auren su Maryam ba laifi ne ba, so a soka shi ne riba, zamantakiya ta yi ɗorewa. Idan mun yi aure Maryama cikin gida na zaki zaunawa, zamagin biya ne kuma sarki. Maryam ke ɗai zan nunawa.